shakuwa, so da kauna ne yankuwa. Ashe haka so yake da zafi yayi kaman zubin garwashi, haka ya kama zuciya ta ki ta warke sai ana rarrashi. Kasan so yana da daɗi malam, so yana da ban haushi, dan ya kama zuciya ta sarke min da kyar nake nishi. Idan har zanga ƴaƴana insha Allahu ke cewa muradin zuciya, hanta da jini na sai da ke rayuwa. Abin tunanin ruhi na Khadija zubin madara, na mai sona mi ƙaunakin kaɗe mini kura. Nan zuciyata na baki tintini kin lura, ni da ke mutuka raba haka Allah ya kaddara. Nana abar tunani, ina na juyo kalle ni, ina jira ya jira na tsammani. Nana Khadija sanyin idaniya inda ke wacce nake gani. Ya Allah kana gani yanda Khadija take da kwarjini, Rabbana ni dai ina roƙonka ka kare ta ka saita ni. Ya Allah dan isar ma'aiki ka hane mu da ruɗin zamani, tunda soyayya tana da faɗi kauna tana da daɗi. Kin zama majingina ta dan Allah karki sa na faɗi. Soyayya tana da faɗi kauna tana da daɗi, kin zama majingina ta dan Allah karki sa na faɗi.